Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan ubangijinka wanda yayi halitta. Khalaqal insana min alaq. Ya halicce mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram. Kai karatu ubangijinka shine mafi karamci. Alladhi 'allama bil qalam. Wanda ya sanar ta hanyar alkalami. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Ya sanar da mutum abinda bai sani ba. Kalla innal insana la yatgha. Aha, lalle mutum yana girman kai, yana dagawa. An ra'ahu istaghna, dan ya ga kansa ya wadata. Inna ila rabbika ruj'a, lalle ne zuwa ga ubangijinka makoma take. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, shin kaga wannan da ke hana bawa idan yayi sallah? Ara'aita in kana 'alal huda, ashe baka ganin koda shi wannan bawan ya kasance akan shari'a? Au amara bit taqwa, ko kuma ya kasance yana umarni da takawa, wato tsoron Allah? Ara'aita in kadzaba wa tawalla, ashe baka gani idan shi wannan mai hari ya karyata kuma ya juya baya? Alam ya'lam bi anna Allah yara, ashe bai san cewa Allah yana gani ba? Kalla aha, la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, lalle ne idan bai hanu ba za mu damke shi ta makwarkwadan kansa. Nasiyatin kadhibatin khati'a, makwarkwada makaryaciya mai laifi mai kuskuren ganganci. Falyada unadiya, yaje ya kirawo kungiyarsa, yaje ya kirawo wanda zai kira, yaje ya kirawo yan majalisansa. Sanada uzzabaniya, mu ko zamu kira mala'iku masu girma wanda ake kiran su zabaniyawa. Kalla aha, la tudhi'hu wasjud waqtarib, kada ka masa biyayya, kai sujada ka kara kusanci ga ubangijinka.